Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta fitar da wani sabon tsari na wayar da kai da bayar da bita ga ma'aurata a ƙoƙarinta na daƙile yawan mace-macen aure. Mataimakiyar Babban Kwamanda Janar na Hukumar Hisba, Malama Hafsat Isa Waziri ce ta bayyana hakan yayin da take jawabi ga manema labarai kan shirye-shiryen da hukumar take yi na wani babban taron bita kan rayuwar aure a Musulunci a cikin al'umma. Malama Hafsat Isa Waziri wadda ta bayyana cewa wannan taron irinsa ne na farko a jihar nan zai kuma taimaka gaya wajen shawo kan irin matsalar da ake fuskanta kan al'amuran aure. Mataimakiyar Kwamanda Janar ta ƙara cewa wannan shiri da ake sa ran za a fara a jihar nan daga bisani za a faɗaɗa shi domin al'umma su dinga amfana a dukkanin ƙananan hukumi 44. Wato wannan shiri ne na musamman wanda ya fito daga ɓangaren wato da Hisba ta kirkiro, gidan Hisba, hukumar Hisba ta Kano ta kirkiro akan wato wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi auratayya. Wannan shiri yana ƙarƙashin umarnin wato shi kansa babban kwamanda na Hisba da kuma babban darakta, wato darakta janar, da kuma ita kanta kwamanda Hisba ta mata, yana ƙarƙashin jagorancinsu. Shiri ne wanda zai hada daga ɓangaren mata da na maza, ba kamar yadda aka saba a da bai zamto mace kawai ake faɗakarwa akan abin da ya shafi aure. To ya hada gaba ɗaya ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, kuma zai ɗauko daga abin da ya shafi kafin ka shiga gidan aure, da ka shiga gidan aure, da kuma bayan ka samu kanka a cikin wato wata matsala ko wani abu makamancin haka, zai hada da wannan. Kuma shiri ne na musamman wanda wato ya fito da fuskoki da dama wanda ba a saba ganin su ba a wajen faɗakarwa. Za mu shigo da nishaɗi a cikin wannan wato ɓangaren insha Allah. Wato ba da hankali akan abin da ya damu jama'a na mace-macen aure, shi yasa ma suka kirkiro wato ɓangare na musamman wanda yake ta'ammuli akan haka. Ni kuma na kasance na samu kaina a wannan ɓangare ne bayan na dawo daga course ɗin da na je na yi na musamman akan hakan, wanda a wannan waje idan muka lura za mu ga wato abubuwa ne abu ne wanda mu 'yan arewa ba mu cika damuwa da shi ba. Za ka ga ma'aurata sai an zo gab da za a aure ko ran da ma za a kai yarinya, to a lokacin ne ake kokarin wai a gaya mata me ya kamata ta yi a gidan miji, wanda lokaci ya ƙure. To amma an ka lura, amma kamar 'yan kudu, Yarbawa da Inyamurai yawanci za ku ga, ko Kiristoci a cikin cocinan su za su sai an yi wajen wata 2 wata 3 ana yi mutum tambihi akan yadda zai zauna da matarsa, ita kuma ma mata haka. To wannan karan ma da na samu kaina a wannan guri na wato na course da na je, yawanci Inyamurai ne da Yarbawa, kuma da sai kuma wato babu 'yar Kano ko guda ɗaya. Sannan kuma sai zamto a gurin babu malamin makaranta, sai likitoci, sai lauyoyi, saboda su ma ayyukansu ana buƙatar irin wannan abubuwan. Za ku ga idan mutum ya zo gaban likita za su lura da cewa wato wannan cutar da take damunsa wataƙila ta faro ne daga wani abin da yake damunsa, shi yasa suke irin wannan karance-karance. To alhamdulillah. Malama Hafsat Isa Waziri wadda ta bayyana cewa addinin Musulunci dai ya bayar da muhimmanci kan kyautata rayuwar aure da kuma samar zaman lafiya, wanda akwai buƙatar al'umma su dinga kiyayewa a dukkanin ƙa'idojin da aka shimfiɗa akan babbar ibada ta aure. An na dawo sai zaman na samu kaina a Hisba, alhamdulillah, kuma na samu already an riga an kafa wannan unit din, amma an fara wato shirye-shiryen da za a ɗauke shi. To sai na ɗauka daga nan. Wannan taro ne na farko a gwamnatance, a hisbance, akan wayar da kan wato jama'a a wannan ɓangare na yadda zamantakewa aure za ta kasance, wanda muna sa ran wato target ɗinmu shine a inda muka dosa shine mu daƙile mace-macen aure, mu dawo da farin ciki kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta faɗakarwa a cikin hadisansa. Mu dawo da farin ciki wato da mu'amala mai kyau a gidajen aurenmu, wanda yin hakan shine zai daƙile duk wani fasadi, karuwanci ne, fashi ne, sace-sace ne, da kuma duk wasu cutuka, wato hawan jini da sauran abin makamancin haka. Zai kawo wato zai daƙile su insha Allah. Za a samu wato kuma za a samu matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, saboda in mace ta bi miji ko miji ya tausaya mata, to alhamdulillah an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an kyautata sunnarsa, kuma an bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce a cikin alkur'ani.
wato wannan taro abin da zai burge ka shine kyauta ne, wato shi kansa kwamandan hizba da kwamandiya hizba ta mata wato sun shirya wannan abin ne kyauta ga jama'a. Saboda me? Saboda a ma fahimci inda aka dosa tukunna, sannan idan an yi wannan shiri kuma zai baka sha'awa, domin shiri ne wanda shi wato wani nau'i ne na musamman. Akwai wasannin kwaikwayo a ciki daga cikin mata, sannan akwai za mu fito da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan aure, a yi sharhi akan su a dramatance, wato a kwaikwayance za a yi su saboda mutane a jawo hankalinsu. Kuma taron wato an shigo da abubuwa da dama wanda ba a saba ganin su a tarurruka ba, saboda muna so wato mu shigo da nishadi cikin ita kanta ilmantarwa, cikin kansa jawo hankalin insha Allah. Daga nan malama ta kuma ja hankalin al'ummar musulmi da su ci gaba da sanya tsoron Allah a dukkanin al'amuransu domin ganin an sami al'umma ta gari. Nuruddin Sani Sheka, labaran ARTV.